nesa ta zan kusa, karshe can zanje annai da wani sa'adati yar fara. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe can zanje annai da wani sa'adati yar fara. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe yau na nufa nesa ni a garin ta zama kusa, amma fasilin hangen nesa kusa su ne nesa, don ko da kafa daga yau ba zuwa ƙarshe za na fara sa. Allah ya gamo sa'adatu santa a rai nasa, tana zance muryarta da daɗi ga ta nan karfar. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe can zanje annai da wani sa'adati yar fara. Ki sani a ran kikin ji karshe, soyayya a raina ta haife shi, in ba ki dole in ji haushi, kowa ya taɓa ki zan ji haushi, dan tsafta kafar ki babu kaushi, soyayya ta wazo ki amshi, lafazin ki kan sa na goshi, akan ki kwa dole in yi kishi, sa'adati yar fara. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe can zanje annai da wani sa'adati yar fara. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe can zanje annai da wani sa'adati yar fara. Kyakkyawa ce mai so na sa'adati in kaga, magani zuwa tarbiya kamala in kaga, ba ta fushi kullum fara'a fuska in kaga, sa'adati ne mata na duba san ba haike, kyawun zuciya har na fuska a mata ba haike, ina yi sa'ar samun ki sa'adati yar fara. Uba Khalid ne zai rike ki, da ban san wani yadda baki, ya daɗi ni ban gudun ki, ai dole na so farin cikin ki, mutanen karshe na da girki, makiyin ki kwani shi da keki, na shirya da shi zan yi yaƙi, sarautar mata na da ɗaki, sa'adati yar fara. Soyayya ce mai sanya nesa ta zan kusa, karshe can